zarce ayyi misaltuwa a zahiri ta zammin mahadin rayuwa rashin ta na yau ba zan jurewa ba aure na dole kan sa ayyo damuwa idan aka yi ƙarshen sa aka rabuwa aure na soyayya ke kore dimuwa idan ba aka si ba za a rabewa ba ina da labarin da ya sa na damuwa Nafisa ne da ita tuntuna mai shakuwa komai yayi farko ƙarshen sai kan zuwa amma har yau kuka ban dainawa ba Nafisa ta gudu ne tun biye ga watan bakwai a shekarar nan ne ta 2007 a lokacin da karanci na waya da akwai aure na dole za a yi mata bata so ba sanar jiyo bugun kofa da tsakar dare ashe Nafisa ce a cikin wannan dare kafin na farka baccin na waiwarware ta tafi ban san ma inda ta dosa ba na tashi zambar na bi bayan ta da hanzari ban ganta ba sai na dawo na nazari a hanya na ga mahaifinta yana sauri sahun barawo na taka ban yi aure ba da na koma ɗaki na gaza yin barci har safiya ta yi raina yana daci kasan kusa na ga takardar sammaci kira a kotu ban san me na yo ba da zuwa kotun sai na ga iyayenta tsakar dare an ganin na rakiyarta dan haka tintin wai sai na nemo ta gashi kuma ta gudu ban san ya zanyo ba na tafi zuciya da tunani cikin matuƙa ina ta nazarin ya zan samu mafaka kasam sai na ji amo na waya ya doka shawarwari tamkar ba zan dauka ba da na dauka ka kira na ana koka a yau ina takaici na rashi naka har abadan ban samun wani tamkar ka rashin ka ya sa ba zan yi wa aure ba na shaida cewa so ne jigon rayuwa a koda yaushe kaunar ka tana karuwa a zuciyata ka zamto min garkuwa na tafi yau ban san inda na dosa ba rashin ka yau ya sanya ni cikin kunci na rasa ya zanyo na ga zayin barci rama nake yi ni ba na ta abinci gidan ma badan ni ba zan dawo ba Nafisa tafiya take ta sani a haddari da na ji sauti na ki sai na ji na jiri an ce na nemo ki ko a